labaran ƙasa da na ƙetare da na duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala al'umma, kuna tare da ni Nura Bashir. Kalli yadda ta kaya wajen buɗe boda, wato ainihi Bola Ahmed Tinubu ya buɗe bodar Najeriya inda aka yi shagalin buɗe ta. Asali akwai hotunan da za mu haska muku na shagalin buɗe bodar Najeriya, yayin da kuma babbar jaruman nan jar fim ɗin Kannywood mai suna Rahama Sadau ita ma ta halarci wannan babban taro, inda suka fitar da hotuna na ban girma tare da Rahama Sadau kamar haka. Wannan da kuke gani ina nufin Bola Ahmed Tinubu ne nan tare da Rahama Sadau da kuma mutanen da suka ba shi tsaro da kuma tarin 'yan jaridu a gurin da sauran manya-manyan mutane na ƙasa. Kar ku manta kuna tare da ni Nura mai kawo muku labarai a kodayaushe. Ku danna subscribe a tashar Aisha Business Online. Sannan daɗin daɗawa kuma Bola Ahmed Tinubu ya ce in Allah da za a ji daɗin mulkinsa sama da yarca ake ji lokacin Janar Muhammadu Buhari. Sannan ya ƙara da cewa talakawa su yi haƙuri akan ƙarin man fetur ɗin da kuɗin man fetur da ya yi. Ba komai ne ya sa ƙarin kuɗin man fetur ba, saboda akwai wani tallafi da ake bawa direbobin manyan motoci. To tallafin nan su kansu direbobin manyan motoci ba wai su suke samun wannan tallafi ba. Mafi yawanci ana samu ne mutum ne kawai zai samu mutane haka su ɗauki mota su shigar da ita cikin daji ta ɗau tsawon satuttuka, sannan a dawo da ita a nuna an yi aiki da ita. To sai kawai da zarar mutum ya dawo wannan tallafin da ake bayarwa sai a bashi. To manya-manyan suka gane sai dai kawai a tura mota ta je ta satuttukanta ta dawo, kuɗin nan su sanya aljihunansu. So tari abin yana yin yawa ne, shine Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya kenan mai ci ya ɗau mataki akan hakan. Kar ku manta yanzu an buɗe boda, motoci za su shigo, taliyoyi da sauran abubuwa. Ku danna subscribe.